murade da kauye wanda ka bai waje goran cikin kana abiya ulla kun shigewa cikin waƙar da kai da kai da sidi sharibi sharibi wala da rasulullah mai aikin banzan Allah wasu yin banzan Allah kuma kai da sidi abar abbas karimi mai mutunci da sulhu shehu na barhamu masihi sanin jirgin bani a sanya abdelkadi sanin sun da rasulullah karkusa wargi a gidan nan ko ko asa da juna alilla da bi da biyayya ka guri nan a zauna sunu dai barka da fitowa kai gidan sa da nana sayyidina ali wa sadauki ya halifa rasulullah sayyidina abubakar darun nas Allah dan rashin tsoro na sayyidina umar Allah dan alkunya ta sayyidina usman Allah dan dokin sayyidina ali Allah dan rawanin sayyidina ali karaballahu wajhahu وَكَدَسَنَا قُسْرَهُ وَرَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ سَيِّدِنَا عَلِي إِذْنِي شِرَكِ سُعَي مُقُمْ مُجِبٌ كَرِيمًا جَيْءَ اللَّهُ مُجِبًا هَرْمَسُ يَنْكَسُومًا سَلَامُ عَلَيْكِ كَرِيمًا بَعْدُ مَا مَحَسُومًا عَدَلَ مَا أَدُولَ بَعْدُ مَا إِرْبِيَ يَنْجِبَادِ اللَّهُ